na tambaya akan wasan buga lido da ake yi na cikin waya ko lido haka game dai ko kuma dara, wannan dukansu haramun ne bata lokaci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya nuna wanda yake wasa da wato dara, yana wasan dara kamar ya sa hannayensa ne a cikin nama da jinin alade ya cuɗanya. Kaga naman alade da jininsa haramun ne musulmi ya kusance su, gashi nan annabi ya nuna haka a hadisinsa, kuma gashi bata lokaci da yana daga cikin abin da karkarabu da shi a rayuwarka, ko sujuda kai ka dinga roƙon Allah, Allahumma rzuqni taubatan nasuhatan qabla al-maut, Allah ka azurta ni da tuba ta gaskiya kafin na mutu. Kar waɗannan ababa da kake na sabon Allah a zo a cin maka akan su. Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah, taubatan nasuha, tuba ta gaskiya. Inda wai zaki biye wa maza ne, inda ki biye wa maza ne, wallahi ba ta lokacin ki dake. In namiji dan arziki ne kawai ya fito ku yi maganar aure. In kin fahimci ba mutumin kirki bane, ki kama gaban ki, ya kama gabansa. In kin fahimci ba mutumin kirki bane, yayi hanyar saki hanyar ki. In kin ki, wallahi da ki ta ciza yatsa. In kin ki zaki ta ciza yatsa. In dai maza ne, to waye Allah shi ke sarrafa komai. Kada ka shaurari kowa, kada ka kalli kowa, ka kalli Allah kadai. Shi ya san da kai, shi ya halicce ka, shi zai tausaya maka fiye da yadda iyaye ka za su tausaya maka. Amma kai waiwaya nan, gwaninta ta, iyawa na, kusanci na da wane, kusanci ka da kaza da kaza da kaza. Ba abin da zai maka sai in Allah ya hore maka.